ki kwanta a zuciyata sadakin ki ko miliyan nawa zan ɗauko gidan ku da gidana ki san ke ce ki kwanta a zuciyata ki karko sadakin ki ko miliyan nawa zan aiko yawa to tsaya haka Allah dai ya san ya alƙairi same ki ne cikar buri na san ki ba gudu ba ta baya a raina zama da ke nuna cikin zuciya kan ka zauce ka ji daɗi ya kamar ka